mu wayayyu ne mun ji karatu mun san abin da muke all the people that educated person dan wayayyu a ce mara mu muna wayayyu lokacin da Buhari ya hau mulki ya samu mai a naira 87 a haka ya samu mai ya mai da shi 145 da ya mai da shi 145 a lokacin ni ina harkar mai nake ikirarin cewar an yi kuskure da aka bari cewar Buhari ya mai da shi mai 145 ana ta magana kira ake a yi hakuri to malamai suka hari bakin shugabanni da sauransu suka karɓi wani daga cikin suka je shekara 8 da muka wai ca mana ake a yi hakuri to yanzu ga shi ta kai ta kawo wannan ummul abaisin din wannan residential problem da muka shiga mu ana mana ikirarin wai duk duniya ne worldwide ne suka shiga residential program mu kasar mu muka sani dan kasar mu ita ce a gaban mu mun san akwai jiha kwaya ɗaya wacce sai ta ciyar da Najeriya kimanin shekara 50 protesters da masu fashin baki suka yi to yanzu an wayi gari wai abincin da zaka ci abincin da kake siya naira 30 an wayi gari da ba suke ci babu magani a asibiti babu tallafin karatu to shinkafar ma an zo an kullike muna yi kirari za mu saurari gobe juma'a to za mu saurari ko mu ji su ma wanda suka je Abuja aka gana da su za mu ji gobe a mumbarin su za mu ji wannan sako za su kare isa mana kuma muna nan wuni nan kwana har sai an dawo da tallafi